A ƙauyen Tsawa da ke cikin ƙaramar hukumar Batsari a jihar Katsina an samu wasu 'yan ta'adda waɗanda suka kai ma garin hari a ranar Juma'ar da ta gabata da misalin karfe 6:30 na yamma. Harin wanda ya sanadiyar rasa rayukan mutane 21 mazauna garin na Tsawa waɗanda mafiya yawan su mata ne da ƙananan yara. An samu gawawwakin waɗanda suka rasa rayukansu a dalilin wannan hari a ɗaiɗaikun wurare da gidaje da ke cikin wannan ƙauye. Alhaji Akilu mazaunin garin na Tsawa mai kimanin shekaru 40 ya bayyana cewa kawai mun ga babura da motoci sun shigo suka fara harbi na kan mai uwa da wabi. Wannan hari yana zuwa a ƙasa da makonni biyu bayan gwamnatin ta jihar Katsina ta hana yawo da babura a ciki da wajen jihar daga karfe 7 na dare zuwa karfe 6 na safiya don magance wannan matsala ta 'yan ta'adda. Wani ɗan aikin tsaro na sa kai wanda ya nemi a sakaya sunansa ya gaya ma gidan talabijin na Click TV cewa to abin da nake iya cewa muna sallan mangarba mun yi sallan mangarba ni na mai alwala ba ma kai ga salle ba kawai sai muka ji halbe muna tashi ina ruga gida da in je in ɗauko abuna sai suka tare ni ban samu zuwa gida in ɗauko bindiga ta ba ina ruga ina ta daji sai kuma na samu wasu can ƙauyen gari sun kai su 20 suka tare ni suka kama halbina. Gidan talabijin na Click ya ga yadda mutanen garin suke ta hijira dauke da kayansu da kuma sauran dabbobi da suka rage masu zuwa makwabtan ƙauyuka da kuma birnin Katsina. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina CP Sanusi Buba ya jagoranci tawagar 'yan sanda tare da sauran ma'aikatan tsaro da 'yan jarida domin gani da tabbatar da aukuwar lamarin wanda ya nuna alhininsa dangane da faruwar hakan. CP Sanusi Buba ya sha alwashin ganowa da kuma gurfanar da waɗanda suke da hannu a cikin wannan lamari. 'Yar tazara kaɗan daga garin na Tsawo akwai garin Dankar inda nan ma 'yan ta'addan sun kashe akalla mutum 9. Rahotannin gani da ido sun bayyana garin na Dankar a matsayin garin da kusan babu kowa mazauni a cikin shi kawo yanzu don saboda hare-hare na ta'addanci da suka addabi yankin. Har zuwa yammacin ranar Asabar ɗinnan da muke ciki ana ta shirye-shiryen jana'izar waɗanda suka rasa rayukansu a dalilin wannan hari. Abubakar Abdurrahman Adoro, gidan talabijin na Click daga Batsari a jihar Katsina.